muku da fim ɗin Shashatau daga kamfanin Algaita. Wannan sabuwar fasarar Algaita ce tare da bincike takun ƙarshe. Wannan bidiyon ya yi matuƙar kyau, an zuba basira. Sannan ga menene so, sannan ga borin jini, akwai warwara, akwai salon shiƙa, akwai mashekan yara, ga kaifin reza, ga lallaba, ga kuma kejin shiƙa. Wayannan su ne zaratan fina-finan da a yau na tato muku na zakulo musu, wayanda ba ku kalle su ku ji daɗin su. Da haka wayannan su ne fina-finai masu matuƙar kyau kuma sababbi na wannan satin. Ga wanda yake da sha'awar kallon waɗannan bidiyoyin kamar yadda aka saba, ga lambar wayar mu na a jikin wannan bidiyo, sai mutum ya tuntuɓe mu domin yin magana da mu ta WhatsApp ko ta Telegram domin a tura mai kowane kalar bidiyo yake da bukata domin ya kalla ya sauke shi zuwa wayar shi. Wayannan su ne manya-manyan fina-finai, duk wanda yake da sha'awar kallon su gabaki ɗaya ko ɗai to kofa a buɗe take, ga lambar waya nan ka ɗauka kawai kai mana magana. Mu kuma akwai ina kake a faɗin duniya zamu iya tura ma fina-finan mu. Mun gode da bamu aron lokacin ku, sai mun sake kasancewa da ku a cikin manya-manyan sababbin fina-finai masu fitowa.